soja maza maganin tsageru. Janar Buratai. Gidan tukur kwatance in ga janar mai salon dabaru. Soja maza. Wutar kashe wuta tun da ka hau tsaro kasa ya gyaru. Mazan fama. Fito janar Buratai kai na ziga in ji me ya faru. Janar Buratai. Maza jiran maza kai ne kaɗai ko a dubu na taro. Soja maza. Daga soja masu salon yaƙi na kora masu daru. Mazan fama. Lotan baya mun shiga tarihi baban janar ataki. Janar Buratai. Yayyaki na ceton Afirka gadon tukur ya ɗauki. Soja maza. Jinjina nake ma mai ilimi da zuciya a wanke. Mazan fama. Janar maso janar ne makiya kamar su ta leke. Soja maza. Yau halin makwanta zuwan ka tukur abin kake da gaske. Mazan fama. Ta'adda ka hana dare guda ka yaƙe masu farna. Janar Buratai. Islamic University Madina ce ta kai ma. Janar Buratai. Awar da san ka ba su yi ma sauna sai jarumi nufina. Soja maza. Sun tabbatar da shi gogagge ne kwarai tukur Buratai. Mazan fama. Sun tabbatar zuwan shi mun ga tsaro kwarai tukur Buratai. Janar Buratai. Kai da ɗan Buratai ga waka Jamilu na da dama. Soja maza. Sanka ne da ke matuƙar sanka na nan garin Kaduna. Mazan fama. Fata nake na haɗe da babana da bai gudun masoya. Janar Buratai. Da masu kuɗi ne mai waka. Ga kiɗan mazaje soja ne Madina sun yi mabai. Dan Yusuf baban Yusuf kura ta yi halinka ne ya dama girma. Ga gidan maza ne, soja ne Madina sun yi maban girma. Dan Yusuf baban Yusuf, kura ta yi halinka ne ya dama girma. Ga gidan maza ne, soja ne Madina sun yi maban girma. Dan Yusuf baban Yusuf, kura ta yi halinka ne ya dama girma. Allah maji da roƙo zan fara kai nake sakawa. Mazan fama. Kai ka bani in kai mun ƙari babu mai hanawa. Janar Buratai. Dana wake burtai soja maza ginshiƙin rikewa. Soja maza. Madina za ni murna na ji awar da an kai wa baba jan zaki. Ga gidan maza ne, soja ne Madina sun yi maban girma. Dan Yusuf baban Yusuf, kura ta yi halinka ne ya dama girma. Da sojubin salati ya Allah ga wanda bai da tamka. Mazan fama. Majinginan halittu da babban saman saman ma'aika. Janar Buratai. Da ahalai ta habbai har mata ilahu kai na roka. Soja maza. Hada ne da burtai soja maza da shi kasa ta karba dan zaki. Ga gidan maza ne, soja ne Madina sun yi maban girma. Dan Yusuf baban Yusuf, kura ta yi halinka ne ya dama girma. Dan kaji tambura dai sarki ne wuta ko sai mazaje. Mazan fama. Zo mu gaida burtai soja maza gidan shi yanzu zanje. Janar Buratai. Mai take yan kata baba tukur da bayayin garaje. Soja maza. Kasar mota tsaya tsawo yau da roƙon baba tukur buratai jan zaki. Ga gidan maza ne, soja ne Madina sun yi maban girma. Dan Yusuf baban Yusuf, kura ta yi halinka ne ya dama girma. Mahaddacin karatu ya kai ma aikinka yayi baba. Mazan fama. Da firgici muke babu tsaro rashin irin ku baba. Janar Buratai. Wari ne ya farga da dan buratai kwarai ba zai gaza ba. Soja maza. Da zaune ya fi kwance tashi maza ta kasu su yi
mazan fama. Bakin maza nake ji, fiya mai magani na kwari. Janar buratai. Duk soja inda burtai bai tashi sai dai ya zama koriya. Soja maza. Sai ya ɗauki rago ko a karo ba za na ma ba bar doki. Ga gidan maza ne, soja ne Madina sun yi ma ban girma. Dan Yusuf baban Yusuf, buratai halinka ne ya ja ma girma. Barin halinka yayi baba tukur halinka ke daga ka. Mazan fama. Masu salon dabaru kun yaƙi ya taho ta baka. Janar buratai. A wani da an ka baiwa ubai Yusuf Madina za na sauka. Soja maza. Godiya gare su, tambura ta yi da karama ka baba jan zaki. Ga gidan maza ne, soja ne Madina sun yi ma ban girma. Dan Yusuf baban Yusuf, buratai halinka ne ya ja ma girma. Yau a garin ma'aiki an yi ma a wani na girmamawa. Mazan fama. Ka je da ni Madina, ni ma domin su bani nawa. Janar buratai. Yaki da baituka ni nan na kware yaban ka ban tsayawa. Soja maza. Yan kasa gaba ɗaya muna murna zuwan tukur buratai dan zaki. Ga gidan maza ne, soja ne Madina sun yi ma ban girma. Dan Yusuf baban Yusuf, buratai halinka ne ya ja ma girma. Wuta kake saki kai ɗan Yusuf ƙasar kasa a ranka. Mazan fama. Tsaro kake ginawa, mu mun san ka kyala masu hauka. Janar buratai. Najeriya tsaro ya samu kware mu mun ga fa'idar ka. Soja maza. Addu'a muke ma a har kullum ba ma ke yin daɗi ba dan zaki. Ga gidan maza ne, soja ne Madina sun yi ma ban girma. Dan Yusuf baban Yusuf, buratai halinka ne ya ja ma girma. Abin da ni nake so in nuna a yarda kai tudu ne. Mazan fama. Ke gudun da ke sa ayi gudu wannan janar tukurni. Janar buratai. In ko ka ce buratai dun mugu da yaji zai tsibinne. Soja maza. Kaɗan da ba ya wasa ba a yi mai ƙasar mu ta yi dace dan zaki. Ga gidan maza ne, soja ne Madina sun yi ma ban girma. Dan Yusuf baban Yusuf, buratai halinka ne ya ja ma girma. A wani ake wa burtai ya dace da duba ayyukansa. Mazan fama. Kasar mu da muna faman tsaro ake wa wasa. Janar buratai. Rayukan mutane ko a kula a duba martabansa. Soja maza. Dan biki masallatai coci kaga ana ta tsardar ba shauki. Ga gidan maza ne, soja ne Madina sun yi ma ban girma. Dan Yusuf baban Yusuf, buratai halinka ne ya ja ma girma. A kamfani da bankuna da gida kai har da titunan mu. Mazan fama. Babu sake ana ta ta'addanci don ta da hankulan mu. Janar buratai. Kowa ya sauki bako ya kasa muna godin kasan muwa. Soja maza. Da zuwan kaburtai an daina ga jinjinan ka jagoran yaƙi. Ga gidan maza ne, soja ne Madina sun yi ma ban girma. Dan Yusuf baban Yusuf, buratai halinka ne ya ja ma girma. Na asalin buratai bi da maza ilahu ne ya yarda. Mazan fama. Muji su baba gun zainab fito a baka sanda. Janar buratai. Baba ga Yusuf ta gun Yusuf na mike kafuwa da. Soja maza. Farin ciki nake taya baba na janar na gun janar babban zaki. Ga gidan maza ne, soja ne Madina sun yi ma ban girma. Dan Yusuf baban Yusuf, buratai halinka ne ya ja ma girma. Ke tsaro fa a baiwa tsaro
janar buratai ta tawaga maza suke rakaka janar buratai kishin kasan ka shine ruhin ka ka kyale yan dunka soja maza ka tukur buratai yau a kasar Madina ka ci kyauta jan zaki ga gidan maza ne soja ne Madina sun yi maban girma dan Yusuf baban Yusuf buratai halinka ne ya jama girma barin uba nake so zana yaba janar Buhari baba mazan fama canji da kai ta samu kasa ta kyau ba zan ki in faɗi ba janar buratai baba Buhari kan harka ta tsaro ba a yi magana ba soja maza Najeriyan mu yau sai san baraka da an gaba mu burtai jan zaki ga gidan maza ne soja ne Madina sun yi baban girma dan Yusuf baban Yusuf buratai halinka ne ya jama girma Najeriyan mu yau mata da maza da hankalin mu kwance mazan fama an kauda yan ta'adda Boko Haram ku daina kauce janar buratai har da masu sanya bakin kaya ku ce da su su kauce soja maza zaman lafiya dole in ji tukur ko jiki ya karba jan zaki ga gidan maza ne soja ne Madina sun yi maban girma dan Yusuf baban Yusuf buratai halinka ne ya jama girma an haifa dan Yusuf 1960 ku ce uban marayu mazan fama tambura dai da ya jure wahala dan dai kawai marayu janar buratai mu batun aikin zuciyar da yawa sojoji su rayu soja maza har awar su kai mai dan ba su san sakaman kurba gun kirki ga gidan maza ne soja ne Madina sun yi baban girma dan Yusuf baban Yusuf buratai halinka ne ya jama girma General Buratai ni ma dai na so ka ba ni riga mazan fama ka kai ne in yi soja na fara kasa na kwaikwayi ka oga janar buratai jallo can maruma kai ne ka kore yan maza a zuga soja maza duhu da butoci mai na kasa kuce kwa yan ta'adda sun ga zaki ga gidan maza ne soja ne Madina sun yi maban girma dan Yusuf baban Yusuf buratai halinka ne ya jama girma gaisuwa ga manyan sojoji manjo janar lamidi mazan fama adewo sun kai ka karba awar mujin dena muke ma janar buratai da janalar abubakar adamu tarfa mai mutane soja maza janaral jeje ogullade da shi aka yi taro mazan fama brigadiya janar mustapha ma wannan kwacho imam ne janar buratai lieutenant lakwanalla nura muhammad bayyai tsayawa soja maza an fata do sani muhammad dodo ya mika kyauta mazan fama ina kiran mazaje kansil janaral adola in sakaka janar buratai mai masaukin baki ambasado muhammad sani nusa soja maza Dr. Yusufu Shedi likitan likitoci mazan fama ga hajiya Rukayya Muhammad ko ne ta sannu janar buratai mama uwar marayu mai ilimi da tausayi na gaske soja maza talaka ba shi kuka in har ya zo gaban kuma ma mazan fama Kirkin rike janar ne dan buratai da gaskiya da kauna janar buratai janar ina gaya ma kauna ce kwarai da kai da mama soja maza Bajo janar ade bayo MDI na yaba ma mazan fama mu gaida ku kashe ka brigadier